wata rana Zulkaldaini yayi rangadi, yayi gabashin duniya, yayi yammacin duniya, yayi kudu, yayi arewa, duk inda ya bi gyara yake. A cikin tafiyarsa Allah ya ce sai ya dauki wata hanya, hatta idza balaga baina saddain, har sai da ya kai tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu, waje da bin dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane a wajen suke rayuwa. La yakaduna yafqahuna qawla, su kuma waɗannan mutanen suna wani irin yare ne, waton la yakaduna yafqahuna qawla, maganganun da Zulkaldaini da jama'arsa suke yi ba sa iya fahimta, sai da nune-nune, sai da kwatance-kwatance. Jama'a kuna fahimta? Kamar shugaban kasa ne ko gwamna ya fita rangadi, yana tafiya sai je taras da wani kauye a wani lungu, to yana cikin wannan tafiyan hatta idza balaga baina saddain, ya isa tsakanin waɗansu duwatsu biyu, waje da min dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a gun. La yakaduna yafqahuna qawlan, ba su iya fahimtar bayanai da maganganu da Zulkaldaini yake yi, saboda haka aka hada da kwatance da komai. Kalu ya Zulkaldaini, suka ce mishi ya Zulkaldaini, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, ya'juju da ma'juju suna mana mugun barna a bayan kasa, ta bayan dutsen nan suna shigowa su kashe mana jama'a, su lalata mana dukiyarmu, su mana mugun barna, su tsallaka, kuma gobe ko jibi sukan shigo. Yanzu tunda sun ga shugabansu ba dole su gaya mishi ba? Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, suka ce ya'juju da ma'juju suna mugun barna a bayan kasa, suna mana kisa mai muni, suna lalata mana dukiya, suna lalata mana amfani. Fa hal naj'alu laka karjan, suka ce ba ma sanya maka wani haraji ba, ma'ana ba ma yanke wani kuɗi mu tara mu baka ba, ala anta ja'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka mana toshiya tsakanin mu da su, yadda ba za su iya shigowa inda muke ba, a yi wani aiki a gine tsakaninmu da su yadda ba za su iya shigowa suna kashe mu suna mana barna ba. Kala sai ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani shine mafi alkhairi, ya ce na fi karfin in karbi abu a hannunku kafin na muku aiki. Ai malam in mai mulki ya san Allah to shi kenan ya hudu. Kala ya ce ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani, damar da Allah ya ban a duniya, ya ce shi ne mafi alkhairi akan abin hannunku, ya ce amma na wuce in karbi kuɗi a hannunku. Ya ce musu ma makani fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani, damar da Allah ya bani ita ce mafi alkhairi. Fa'inuni bi quwwatin, ya ce ku taimaken da ƙarfinku, ma'ana kuma ku shigo a yi aikin da ku. Daga su matalakawan haka ne, yanzu wani kwalbatin kofar gidansu shi ma yana jira gwamnati ne ta zo ta kwashe musu. Ga katti a cikin gidansu sun bi mutum 10, su ba za su iya zuwa su kwashe ba. Wannan kuma wauta ne da rashin sanin rayuwa. Ya ce to ku zo ku sa ƙarfinku, aj'al bainakum wa bainahum saddan, zan toshe tsakaninku da shi, tsakaninku da su. Ya daidaita, ya sa ƙarafa, ya toshe tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen, inda suke biyowa su hauro su shigo, ko ta ina ya toshe. Atuni zubar alhadid, ya ce ku kawo min guntayen ƙarafa, hatta idza ja'alahu, haka ne, hatta idza ja'alahu naran, ya sa wuta aka yi zuga-zugi aka gasa su. Atuni ufrik alaihi qitran, ya har hada su, sai aka zuba ruwan dalma a kansu, ba an kama su ba kenan. Da haka ya sa ya toshe ko ta ina. Bayan ya gama ya ce fa masfa'u an ya zaharuhu wa masdata'u lahu naqaban, ya ce ba za su iya haurowa ba kuma ba za su iya huda shi. Ya ce musu to sai wata rana. To haka ne. To kaga irin yadda su Karuna da su Fir'auna suka yi nasu na zalunci, kaga irin yadda su Annabi Suleiman da su Zulkaldaini suka yi nasu na adalci. Duka biyu Allah ya buga misali. Akwai wasu da Allah ya bada misalin su a cikin suratul kafi. Abokai ne guda biyu, ɗaya ya kafirce ma Allah ya butulce, to yana da kuɗi, wannan sai ya kwashe shi har ya kai shi zuwa ga kafirce ma Allah. Wataran suna magana da abokinsa, abokin ko yayi maganar da bai ji daɗi ba ne, ya ce mishi zan walakanta ka. Shine wadrib lahum masalan rajulain, wadrib lahum
مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما وأعز نفرا. الله يا مشي أرزكي غارمر أرزكي تانين غونكينسا دبيني إنبي wadatattun komai ya kama kasa. Wata rana suna magana da abokinsa wa kana lahu thamarun fa qala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Yace mishi na fi ka karfi, na fi ka dukiya, na fi ka wadata, na fi ka jama'a, ina da wadda za su walakanta ka.